Mun gode kwarai da ka amince za ka zanta da mu. A baya-bayan nan jama'a da dama a nan Najeriya ciki har da ni gaskiya sun kaɗu da suka ga ko sun yi mamaki da suka ga Sheikh a wajen abin nan taro na jam'iyyar APC a jihar Gombe, kuma har ya sanar da cewa shi fa ya daɗe yana siyasa amma ta farin kaya, yanzu kuma ya zo ya saka ya yi takaki. Shin me ya ja ra'ayin malam ya ga dace shiga harkokin siyasa? Ina maraba da Malam Haruna Shehu Tangaza. Na farko ina so ka sani cewa ba yau na shiga siyasa ba. Na farko constitution na Najeriya ya yi bayanin cewa ba za ka taɓa zama minista ba sai kana da political party. Kana da jam'iyya. Sai kana da jam'iyya. So yau duk wanda kaga yake minista a yanzu bai da jam'iyya to ya saba wa constitution. So da haka abin da ya fara sa na fara yankan katin jam'iyya ran da aka sanar da sunana a minista a Najeriya a July 2019 ina Ingila, ina London. So da na karanta constitution saboda duk abin da sai na yi karatu sai na ga to ba za ka zo minista ba sai da katin jam'iyya. Wannan ya sa dole na je karbi katin jam'iyya don na cika requirement din da zan yi serving a position da aka sa ni wanda ban nema ba. Marigayi ya ga cancanta ta Allah ya masa rahama ya kai suna. Amma gabanin nan yadda na faɗa muna shiga harkar siyasa don abin da mutane ba su gane shine tambayi kanka yanzu me siyasa. Siyasa ita take leading da governance. So duk mutum mai nagarta babu wanda zai ce bayi da interest akan good governance. Yadda za a samar da sha'awa na samar da mulki mai kyau. Sama da shekara 25 muke kwadaitar da mutane su shiga cikin good governance. Ai ba mu taba ce aka da shiga ba mu taba ce musu shiga haramun bane. Sai dai mu a maslahar kanmu akwai time da ba mu shiga ba, akwai kuma time da muka ga maslahar ta dace a shiga. So kuma a ka'ida babu wani al'umma ko addini ko tsari da bai ba wa shugabanci muhimmanci. In ka ganni a ofishin jam'iyya naje, ai ba naje yankan katin jam'iyya bane. Naje sabunta katin jam'iyya ne don dama ina ciki. A baya akan ji malam yana kakkausar suka ga shigar malamai a cikin siyasa, har daga baya akan ɗauko wasu videos haka na wa'azin da kai a baya game da rashin dacewar malamai su shiga cikin siyasa. Barin baka amsa ta bangare biyu. Bangare na farko ka dauke ni kawai ni malamin addini ne. Ina ga ka rage siffar da ake kallo na. Professor Ibrahim Makari, ɗaya daga cikin manyan limaman mu na babban masallacin Abuja, cewa yake malam kai mutum biyu ne a ɗaya. Akwai Isa Ali Fantami dan boko, akwai Isa Ali dan Fantami makasanin addini wanda ya san addini. In ka dauka tukunna, na yi primary a boko, na yi government science secondary school, na yi degree a computer science, na yi masters a computer science, na yi MBA a technology management, na yi PhD a computer. Na zo na karantar a jami'a bangaren computer kusan shekara 20 da yan kai da full time da part time a yanzu. Sannan baya ga wannan na yi DG NIDDA, abinda na karanta a boko na yi. Na yi Minister of Communication and Digital Economy, abinda na karanta a boko ba addini na yi ba. Me yasa zaka manta da duk wannan bangaren? Sai ka kalli karatun addini da ne wanda shi is informal. Ba wata jami'ar da aka ce na je na karanta Islamic Studies. Wataƙila saboda yawancin mutane sun fi ganin ka a wancan shakhsiya ta haka ta malami. To abinda zan gaya maka nan ko shine duk musulmin da yake musulmi ko Kirista da yake Kirista, musulmi bai san Bible, Kirista bai san, musulmi bai san Bible, Kirista bai san Bible ba, duka Allah suka yi wa laifi. Don da Allah ya halicce mu duka ya ce sai mun san shi. So wancan bangaren na ne don na san Allah na bauta masa. Gaba na biyu, ka kawo min inda na kera na ce a shiga siyasa haramun ne, ina neman wurin. Akwai karfin da kake cewa idan har malami yadda ya karbi a mukamin siyasa, watakila daga baya ma in ana ce mashi malam za a koma ana ce mashi garba. To a ina na faɗi wannan maganar? Akwai Kasa abin da baka ganewa, clips da yawa ana editing ɗinsu ba yadda na faɗa ba. Na biyu ba akan context da na yi magana akai. Yanzu misali ɗaya daga cikin hudubar da na san wasu suna iya canja ma'anarta, na hau mimbari ina wazi nake cewa ban shiga mitin ɗin siyasa ba, ban shiga jam'iyya, ban yi kaza ba. Na farko abin da zaka kiyaye, na yi magana ne bayan debate ɗina akan cewa karatun boko halal ne, aikin gwamnati halal ne, demokradiyya halal ne. Bayan fa debate din ne da shekara biyu aka yi kudubar. To ta za mutumin da ya zo yayi debate da masu haramtawa kuma zaka dauko ta magana da out of context ka saka. Na biyu inda na faɗa cewa ban taba shigan nan ba fa cewa ne haramun bane. Yau idan kana azumi muka zo buɗe baki sai aka kawo shinkafa da sai ka ce ni ba zan ci ba, dan wake zan ci. Ba zai hana kuma faran alhamis in an kawo shinkafan ka ce wannan bai zama contradiction ba. In ma ka ce baka shiga yanzu ka shiga, ai canja ra'ayi ne. Akwai mutane da yawa
ciki har da malamai masu da'awa yan uwanka da ke ganin siyasa fa ba ta malamai ba ce. Me shek tambaya ta bani dariya zai ce game da su? Simple question. Na farko malamin da ka faɗa ni dai na san ina da sautin marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ya ce a shiga siyasa, ina da sautin Sheikh Tahiru Usman Bauchi shi ma da ya ce a shiga siyasa. Recently na ji clip din Dr. Bashir Ali Umar ya yi magana, na ji clip din Dr. Gumi ya yi magana, na ji clip din Dr. Abdullahi Rijiyar Lemo and many others sun ce a shiga. Ina da manya-manyan fatawan malaman duk duniya ba na Najeriya ba, irin Ibn Uthaymeen da ke cewa shigan ma wajibi ne. Dr. Bashir da ya zo ya ce mutane masu tarbiyyar addini su shiga wajibi ne, to ga mun wani malami da ya kai waɗannan daraja da ya fito ya ce laifi ne a shiga. Duk inda ka ga wani ya kalubalanci shigan wani, to wanda ya shiga matsala ne ga mai gidan wancan da ke magana, shine damuwarsa. Inda ba matsala bane ba ruwansa. Sannan na biyu, ai ba yau masu addini masu ka fara yi ba, ai a Kano an yi babban shaihi ya tsaya takarar gwamna ba ɗaya ba biyu ba. A nan Niger State an yi babban shaihi ya tsaya takara. Amma me yasa irin namu ya tsora ido? Saboda tasirin shigar ake tsoro, kuma duk wanda yake magana mu yana kara mana karfin mu shiga ne. In da tsammanin shigan 100% ne, to yanzu ya koma miliyan bisa 100. Ko wani kuma dan manufar jarida daya shine sai mun tabbatar da an samar da good governance a Najeriya. Arewa da muka tashi muka same ta shekara 40 da yan kai 50 muna kanana, ba ita ce arewar yanzu ba. Tsaro an shiga jarrabawa, tarbiyya ta lalace, fasikanci yayi yawa, kashe mutane yayi yawa, kuma sai mu zauna mu koma gefe mu yi ta kallo. akwai wani ɗan jarida da yake cewa shi ba yana ainihin nuna adawa da shigar ka siyasa ba ne, amma yana ganin idan ka shiga za a yi wasu abubuwa waɗanda bai kamata a ce malam na ana waɗannan abubuwa. Yana har ke ba da misali, watakila wata rana sai malam ya hau da rom ana kiɗa, ko malam yana da kiɗa makarfon yana ɗan rausayawa. Kasan rashin fahimtar addini mai zurfi da rayuwa mai zurfi yana ruɗa wasu. Na farko abin da zan gaya maka shine, yanzu ba na yi minista ba? Da na yi minista duk abin da ya ce zan yi na taɓa yi? Da ni aka yi convention na tashi na yi? Ran da shugaban kasa ne yanzu ya je takara Gombe, ina kan drum din da aka yi takara, aka yi campaign, na karɓi microphone na yi magana akan drum din siyasa. A cikin February 2020 ranar zaben an yi rawa a wurin na yi? Me yasa za mu duba dukkan harkan shugabanci, duk barnar da ke cibo mutane ya za mu magance ta ba, sai mu kalli kadai wata mafsada ko barna kwaya ɗaya a ciki. In mutum ya san addini ya sa akwai abin da ke cewa less evil, ba sai ina siyasa ba. Idan yau masu kai hari suka ce za su kai hari wata jiha a Najeriya, sai suka ce ga mutane mun kama su mun kai hari mun yi kidnapping mutum 100, wallahi ba za mu sake su ba sai Isa Alfantami ya yi rawa. Ba sai na shiga siyasa ba, in dai rawan da zan yi zai sa a sake su, wallahi zan yi rawa. A baya an ga malam yana alkunuti, yana yi ma jam'iyyar adawa ta PDP mugunyar addu'a, Allah ya gurguza ta ya mata mito. Yanzu suna cewa gafa malam ya shigo fagen nan. Abin da ya sa da fara yin ta a lokacin ba ma a 2014 ba ne wanda wasu munafukai ke faɗa, wannan tun 2011 ne maganar. Na farko abin da ya sa na yi a lokacin, mai ba wa shugaban kasa shawara kan harkan tsaro shine marigayi Andrew Azazi. Shi ya hoto ya kira jam'iyyar su yace da hannunsu a kashe-kashen da ake yi. Ai maganar babu wanda bai santa ba. Shi ya faɗa. Ni dan arewa ne kuma a garuruwan ma ake kashe-kashe, kuma dan north east arewa maso gabar. Ta yaya za a yi wanda ya fi kowa position a intelligence ya hoto yace su suke raina ba zai ɓaci ba? Yau idan mai ba wa shugaban kasa shawara a yanzu ya fito, duk da amini na ne, ya fito ya ce ga su suke kada gadan basu ne? Za ka yi mai APC irin wannan addu'a? Me yasa ba zan yi addu'a? Na biyu, kama sunan mutum ka la'anta ko ka tsine. Ai na faɗa ko a cikin tafsirai cewa in fushi ya kama masu da'awa suna yi, amma ba shine ka'ida ba, ba a so ka tada jama'a ka la'ance su. Amma dai abin da nake da yaƙini shine, ko a yau wanda yake wannan position ya fito ya ce jam'iyyar ita take yi, to ai babu gogondo kuma zan ba ta amsa ita ba, kuma zan mata wa'azi, kuma zan kausasa magana, amma ba zan fita a cikin iyakar dokar ƙasa da kuma tsari na addini ba zan fita a wannan ka'ida ba. Amma su yan PDP suna ganin kamar duk abin da ma suke yi a lokacin ba abin da canza, ita ma wannan jam'iyyar da kake ciki tana irin wannan abu. Shi good governance, to be fair, challenges na Najeriya, abin da zan tabbatar maka shine kowane ɗan adam zai zo yi ƙoƙarinsa ne da zai iya ya tafiya bari. Wancan kalubale da aka samu a North East a waɗancan shekaru akan matsala ta Boko Haram, ko mutum ya ki Allah ya san daga 2015 zuwa yanzu ita
wannan matsalar ta ja da baya ba ta kai wancan lokacin ba, tare da cewa na amince akwai bangarorin kuma da mai iya yiwuwa daga bayan abun ya karu. To ani ina north east, na yi magana daga north east, shi harkan al'umma division of labor ne, don ina tsakiyan boko haram a lokacin ake kashe-kashen, dole mu mu bayyana. A yanzu akwai a wani zone, sai mutanen zone din su to su yi bayani, ba wai kowace ba faru ne mai haƙƙin na yi magana ba. To malam, akwai rahotanni da ke cewa kana sha'awar tsayawa takarar gwamna a jihar ka ta Gombe. Menene gaskiyar wannan bayanin? Har ga Allah, duk da ina da sha'awa na samar da shugabanci na gari matuka da gaske, kuma a yanzu yadda muka saka kafa din ba wai mun tsaya ba ne, ko da takara ko ba takara, duk inda za a samar da shugabanci na gari muna da interest a Najeriya. Na biyu, magana akan Gombe, akwai yan uwa da dama tun da na bar ofis suka ga irin alkhairan da na ka a jihar Gombe, na sama wa yara ayyuka, na samar da intervention na project sama da guda 215 da training da aka yi kala-kala, wanda akwai littafi a rubuce zai fito kwanan nan Allah ya yarda. Suka ga irin alkhairai da aka samar, suka yi ta tururuwa suna zuwa cewa so ne zo na shiga. Tim na farko da suka fara samu na akwai wani amini na architect Lahiru Sa'idu, baran muka rabu da su, in ce kai ku tafi ku ban waje, ba ka so? ba na so. Laifi ne in ce ba laifi bane a nemo su shiga. Sai suka ce mun to in al'amura suka ci wallahi fa malam Allah zai tambaye ku, saboda kuna da value da za ku yi adin, ta ya za a yi system kowa ya ja da baya. Sai in ce musu to a je a roki Allah alheri. Muka je aka yi ta addu'a ana roƙon Allah alheri, har istikhara a gindin haramin Makka na jina akan Allah ya gaidin zuwa ga abin da yake alkhairi. Tun ina kin abin 100% sai na ji yayyan tana raguwa kaɗan, sai kuma Allah yana ankarar da ni ina da fahimtar wasu al'amura da suke nufi. Har yanzu ba daina addu'a din ba, amma har ga Allah sun rinjaye ni akan shawarar da suke bayarwa cewa matsayinsu ta fi matsaya ta inganci.